Alhaji Alabakar fitowa. A lafiya? Ai wannan ai riyada kenan da larabci tamarin wato lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke. Ma kana ɗaya daga cikin mutane masu wannan shago. Ƙwarai kuwa da shi. Alhona. Da wannan suna kuka zo mu ne sabilin shifa. Ƙwarai kuwa. Aka fahimci magungunan ku. Alhaji tabbatar da maganin ku. Kafin. Haka ne. Ana ta kawo muku mutane. Haka ne. To kuma gari ya waye kawai muku da hoton da mashin. Da kayan. A'a ƙara buɗe zamunan da kuma san me yake yi. Yawwa. Ai Alhaji mu sabilin shifa da kake ganin mu. Ai ba a rena tafiyar kunkuru Alhaji. In dai rana bata faɗi ba duk inda jirgin sama je zai je. In ba ruwa ba. Ko a to ruwa kun ka faɗa kunkuru ruwa? A ko ina hanya ci shi a wurinsa. A ƙwarai kuwa. Ai kunkuru. Ya ban ta. To bari mu dawo kan zancen mu. Mu sabilin shifa. Mu da ga mu Alhaji. Mu mun yi suna mun shahara akan maganin gargajiya traditional medicine. Shi muka sani. Shi ka sani. To ba mu tsaya nan ba. Sai muka ce ya kamata mu inganta mutane da sutura ingantacciya shaddoji gizina galila manyan shaddodi dai Alhaji muna sai da su a nan sannan kuma muna harkar entertainment wato saukar da jinin manya irin naku idan jinin ka ya hau in ka zo nan muka dan hada ka da Hausa film sai ka je ka dan tuttire da dariya ai kana ganin yan film na irin su dan magori yawa to su wayannan ai maganin hawan jini ne su to sannan kuma ba a nan muka tsaya ba kaga mu sabili da shifa mu contractor ne mu muna harkar gine-gine kowane iri ko da kwalbati ne kake so ka yi akan layin gidan ko ka taimaki wani ko ka gina masallaci mu za mu maka sannan idan kana da fama da haya ka gaji ka rasa yadda za ka yi idan ka zo za mu zaunar da kai mu baka shawara da kuɗin ka kaɗan a hankali ka nuna mana filin ka za mu gina maka kuma sannan ka biya sannan mu da kake gani good suppliers ne mu duk abin da kake so na gida ba shi ne zo makana ya kamata sanar da kai to ya kamata ai shi zan zo kansa to duk abin da kake so mu kawo maka daga kasar waje har zuwa gida Najeriya za mu kawo maka shi ko me ne sannan kuma mu da kake gani wannan abin da ka gani na saman hoton babur din nan kujeru ne da set dividers na gida kayan amarya muna yi wannan babur da ka gani saboda irin samari masu rashin sana'ar yi masu aikin yi muke taimakawa sai ka zo ka ba mu document ɗinka wato ainihin tarihinka da kuma asalinka da inda kake da wanda zai tsaya maka mu saya maka babur mu baka lokaci mu ce ga lokacin da zaka biya babur ya zama naka cikin alkhairi sannan ba mu tsaya a nan ba wajen motsa jiki ka san a wannan lokacin an ce kuma manya ku rika motsa jiki to shine muka tanaji kayan kwallo da kayan garaya yawa nan idan kai guje-guje kai tsalle-tsalle muna sa kofi mu tara yan bal mu musu training ko mu sai da musu kayan sawa na bal duk za mu musu wannan kuma an ci a ɗauki kofi a baka tsoho kana jina magana ke maka yanzu to duk abin da aka yi a nan gudun sauransu zan je in sai dawo alhaji to alhaji ashe mutanen kaji an gaba saboda mu ne idan alhaji to wanda duk ya kama shago a nan gurin mun san motsin shi mun san zaman sa ba za mu yi dauni don ba ta kula da wani to shi ke ba za mu yi dauni wai Alhaji Muhammad Afa gidan nawaye ai ka sai shi babban mutum ne in ka kira sunansa ma sai ka ce rariyar lafi anhu Allah ya kare da shi saboda alkhairi kuma na kana ganin kamar yayi tafiya yayi dai to kan tabara yake na baka wannan sai bari fada ko wani dare idan aje ai masa tallan huluna a ce muna tangaran ku da nawa ke ka mishi ko lokaci na mu maska kamari za mu ga ba a gida kuke ba ku to shikenan to zo ai shi sai ka tabara da alƙawari ko mun dare gida kan kwana gidan sai hawan sai ke kwana wani amma shi kai kwana wani nan wani to ba da kuma yake kwana a gida ba saboda akwai wani bukata yi masa haka dai Allah ya bada shi ba talla a faɗa masa akwai maganin gyaran danga shiru da zo da dare da Allah haka ne iya fuska zai tsaya amma ko ina garau zaka zama tsohon ka iya fuska ne